Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a in ka kasance kai sabo ne kuma kana jin daɗin bidiyo mu kar ka manta ka like ka kuma subscribe sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a kar ku manta ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin yau zan yi magana akan wani sabon wallet ne wanda za ku cire kuɗinku daga Ruqqu sa'annan kuma za ku iya sawa. To kamar yadda kuka sani dai bana ɓata lokaci zan wuce kai tsaye zuwa ga wannan shafin domin ku ga yadda za mu cika. To kamar yadda kuka sani ina bar muku link ɗin wannan shafin a ƙasan wannan bidiyon domin kuma ku bi ku downloading sa'annan ku cika kuma ku fara amfani da shi kai tsaye. To don haka ku biyo ni ku ga. To bayan ka bi link ɗin zai wuce kai tsaye zuwa ka shafi kamar haka. To kamar yadda kuke gani idan Android ne da kai zai kai ka Play Store, in kuma iPhone ne da kai zai kai ka Apple Store. Sai ka sacin wannan abun mai suna Referral. Bayan ka sace Referral in ka downloading zai kawo ka shafin za ka gani get started akan create account. Bayan ka danna zai kawo ka shafi kamar haka, zaka sa number wayanka, zaka zaɓi password ɗin da kake so, sa'annan za ka maimaita. Bayan ka sa kuma sai mu je zuwa gaba ga create account. To kamar yadda kuke gani suka ce za su tura mana confirmation number a cikin wannan number namu. Za mu jira wasu messages guda 6 amma second 60 zai yi. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya shiga kuma ina sawa. Bayan na gama sawa sai in danna akan continue. To a nan ne za ka saka sunayenka kamar yadda kuke gani. Zan sa first name ɗina sai kuma in saka last name ɗina. Bayan na saka last name ɗina sannan sai na zaɓi number waya na. Sai kuma in saka email ɗina shi ma a nan. Sa'annan sai ku sa referral code ɗina a nan, ma'ana shi to sun ce ba zan iya wucewa gaba ba sai na yi selfie. Sai ka danna akan selfie. Ka danna akan selfie zai kai ka zuwa ga inda aka ɗau hoto kamar haka, kun gani. Sai ka gashi nan yana verifying. Gashi nan suka ce mana please wait. Bayan ya gama zai kawo ka shafi kamar haka. Kaga anan suka ce profile inda za ka canza sunayenka, adireshinka da sauransu in kana so ka canza. Anan kuma suka ce anan za ka ga bank statement ɗinka, ma'ana transaction ɗin da ka yi tunda ba mai sabo ba. To anan kuma suka ce za ka verifying ɗin BVN ɗinka farko, name ɗinka sai kuma ID card ɗinka. To email address ɗinka sun ce ba su fara ba tukunna, kar ka damu da wannan. Bayan ka gama anan za ka zo ka ga account limit ɗinka, nawa za ka sa nawa za ka cire kuma za ka iya ƙarawa ya fi hakan kana da niyya. To anan kuma suka ce za ka ga beneficiary account number, ma'ana wato account ɗin da kake yawan sa kuɗi a kowane lokaci. Kun ga na sa nawa guda ɗaya First Bank. To bayan haka anan kana so ka gayyaci mutum, anan za ka danna ka gayyaci mutum ta Referral. Sai kuma anan suka ce terms and condition ɗinsu, ma'ana dokokinsu da tsare-tsarensu. Anan kuma suka ce akwai sign out. To in ka gama ka koma anan kuma suka ce in kana so ka yi magana da su duka za ka iya yi ta nan ba tare da ɓata lokaci ba. To kamar yadda kuke gani in za ka yi deposit za ka zo ka danna kan add money sai ka je ka ce bank transfer. Sai ka ce generate bank account. To kun gani kamar yadda kuke gani in za ka yi transfer bayan ka danna akan send ka generating bank account za su baka details kamar haka. Sai ka danna anan
ka copy account number sai ka koma baya. Ka koma baya sai ka zo zuwa ga bankinka haka. Bayan ka zo zuwa ga bankinka haka sai ka sa password ɗinka haka. Bayan ka sa sai ka zo nan ka ce transfer sai ka je ta order bank. Sai ka zo ka sa sunan bankin a nan. Sai ka sa account number a nan. Ka gani in ka sa account number sai ka zo ka sa 5,400 sai ka ce continue. Kan ka danna akan continue sai ka tura kuɗin. To in ka tura kuɗin shi kenan. Bayan wasu lokuta kaɗan zai zo kan wallet ɗinka. Yauwa kun ga bari mu duba kuɗin ko ya shiga. Yauwa kun ga kuɗin ya shiga naira 1,000 da naira 50. To yanzu idan ina so mai da kuɗin nan zuwa ga Ruqqu na. To na gaba shine ina so mai da shi zuwa ga Ruqqu na zan danna a nan zan koma na shiga Ruqqu na. Idan na shiga Ruqqu na zan saka password. Kun gani sai in ce danna akan nan gurin sai in ce deposit. Bayan na danna akan deposit sai na sa 1,000 da naira 50 sai na danna akan proceed. Kamar yadda kuke gani sai na ce peer to peer wallet sai in select Referral. Kun ga sunan da suka ban suka ce sai na danna akan nan copy suna sai na koma sai na ce send money sai na zo in danna akan nan sai in sa amount sai in danna verified. Kun ga ya nemo mun user sai in koma baya sai in danna copy narration ɗin nan. Na copy narration ɗin nan sai na dawo na pasting a nan sai na ce transfer sai in sa pin ɗina sai na ce complete. Kun ga na mai da kuɗin zuwa a cikin Ruqqu wallet ɗina. Yanzu zan jira in bayan mintuna kaɗan sai mu koma Ruqqu mu sai mu duba za ku ga ya shiga. Na farko in kana so ka cire kuɗinka daga Ruqqu wallet bayan ka zo haka ka shiga Ruqqu wallet. Kun ga ina da 3,733 sai in ce withdraw sai in ce first sai in sa username ɗina sai na sa amount. Kun ga sacin sunana kuma ya samu match sai in ce okay. Kun gani sai na ce complete withdraw. Kun gani na withdrawing zuwa ga wallet ɗina kuma zai shiga yanzu nan da cikin mintuna kaɗan. Na koma baya na shiga kan wallet ɗin. Za ku ga kuɗin ya shiga. Kamar yadda kuke gani bari mu koma zuwa ga wallet ɗin mu gani ko ya shiga. Kun ga kuɗin ya shiga. To in kai haka bayan ka ya shiga za ka zo ka ce send money sai ka zo nan sai ka sa amount ɗin sai ka saka account number kamar haka sai ka sa kuma ka ga dama a nan sai ka ce proceed. Kaga in na proceed a nan za ku ga kuɗin ya je zuwa ga banki na kai tsaye. Inda na proceed a nan kamar haka sai in ce proceed. Kun gani za su tura a banki na kamar haka sai in sake wucewa sai a nan ka sa pin ɗinka da ka zaɓa guda 6 ko kuma ka sa thumbprint ɗinka da ka gani haka kana turawa zai wuce kai tsaye zuwa ga bankinka. To kun ga wannan shine takaitaccen bayani game da yadda za ka cire kuɗinka daga Ruqqu wallet ka dawo da shi bankinka. Don haka jama'a wannan shine bayani game da wannan wallet ɗin. Kuma wannan wallet ɗin gaskiya muna koyar da shi ne a classes ɗinmu da mutane suke biya.
amma kun ga yau na fito muku da shi, na koya muku kyauta domin burina in ga kowa ya ƙaru. Na zo kamar nan za ku ga transaction ɗin da nake yi, ga kuɗaɗen da nake yi duka. Nan ga settings ɗin nan bayan ka verify su BVN ɗinka da sauransu. To, kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau, masu nagarta kamar haka. Don haka jama'a, kar ka manta in kana jin daɗin bidiyoyin nan ka liking, ka kuma subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka yi sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To don haka jama'a, a nan zan dakata wannan zangon bidiyon. Allah ya ƙaddara saduwar mu a bidiyo na gaba.